A Habu kwantar da hankalinka Habu. Kwantar da hankalinka. Ba wani zifiriti ba. Can za a kai ka amma da ke Zainabu. Lallai mai gida ni mamakin ma ni kai wai ina sun kasan zifiri. To ni abun ya mamaki. Bangis. Dama ko wurin kaza ne. Masha Allah Malam Bangis. Mamma ku tare na zo haka. Wallahi kaga yaran ga suna addabe ni. Sun hana min bacci sun sha min kai. Wai sai na sai musu kayan zifiriti. Kaga munahu kaga ita daure musu gindi. To ai da gaske su yaran kai ku. Ai duk Sokoto yanzu babu kayan da adda quality da rahusa irin shagon Zipiriti collection. Yanzu shine an ka ce min wai kai yaron ta ne. Wai ka san shagon ni ce bari in zo in bincike ka min in tafi wurin. Lalle tabbas ni yaron ta nake. Ai ita Zipiriti kamar jirgi ta ɗo mutum ta ɗo yaya nai. Kaga tana sai da atanwa, tana sai da hijabi, tana sai da gyale, komi da ka sani na mata, na maza ma tana sai suwa, tana sai da shadda, tana sai da hulla, tana sai da takalma. Duk wani abu da ka sani kayan yara da komi da komi babu abin da ba ta sai suwa in dai wanda ya dangance turana na sawa. To ina shagon nata yake? To ai yana nan bayan gidan Ma'ada. To ka san Rano nan bayan gidan Ma'ada. Ni ko ni san Rano. Hanya Arkilla. Kwarai. Ina zuwa za ka ga an rubuta Argungu Plaza, shago na nan za ka ga an rubuta Zipiriti collection da tazo babu da ka zo babu abin da ba ta sai suwa. To yayi, to kai ka ji Habu. Ke ma Zainab kin ji. To munahu ka ke ma an je za a sai miki kayan. Ko ba shike na ba. To ko can za ku wuce yanzu mu. Daga nan da ka gani nan wurin ga ko ƙasa sai na kai wurin nan. To ka bari ma dama can ni ko sai mu taita. Sai ka raka mu ko to mu tafi Malam Bangis. Gaskiya na ji daɗin ganin ka. Nan na hanyar. Ai kaga ko sai ni biyo nan. Kaga daɗi ta gaji shegiya gora. To har da ita zan sai maka ganta nan. Ko duk tana sai su ai da muna wucin kin Allah da zan ta in sai miki kayan nan. Kuna ganin su cikin masha Allah.